Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, a ci gaba da bayanin yadda ake yin aikin hajji, za mu fara da abin da yake shine na farko lokacin da mutum zai aikata aikin hajji shine yin harama. To wannan shine masallacin miƙati na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma a wannan bigiran yayi nasa, ana kiran wajen da suna Zulhulaifa ko Abiyar Ali ko Abaru Ali. Shine miƙatin mutanen Madina, kamar da zamu gani ga banɗakin maza ga wurin alwala, wanda abin da ake so mutum in ya zo wannan miƙatin ya je ya tsarkake kansa. Idan ya samu dama ya yi wanka, akwai wurin mata daban akwai wurin maza daban, sannan kuma sai ya yi tsarki. Idan ya yi tsarki sa'an nan kuma sai ya nufo inda masallaci yake. Da ya zo masallaci abin da zai yi shine sai ya yi nafila lokacin, idan ba lokacin sallar farilla ba ne. Idan kuma lokacin sallar farilla ne sai ya shiga yi sallah ta farilla kamar yadda ake a wannan masallaci. Idan da limamin masallacin ne to mutum zai cika raka'a hudunsa ya bi liman. Idan kuma su kaɗai za su yi a lokacin tafiya to za su iya yin ƙasaru, kuma za su iya haɗe azahar da la'asar lokacin azahar da la'asar ne. Haka zalika za su iya haɗe magarba da isha lokacin magarba da isha ne, musamman tunda za su tafi a yanayi na tafiya, kamar yadda za mu gani ga yanayin masallacin nan. To a wannan masallaci a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramarsa. Shi manzon Allah sama tun da kirani yayi, to ya ce labbaik Allahumma hajjatan umratan fi hajja. To kai kuma tun da yawanci mutanen mutamattu'i suke yi ko ifradi, to da ka zo nan sai ka ce labbaik Allahumma umratan. Da Abdullahi dan Umar Allah ya kare da a gare shi ce ma ahalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa min indil masjid, yani masjida Dhul Hulaifa. Manzala sama a cikin nan ya haramarsa. To amma an samu wasu hadisan da suke nuna cewa manzala sallallahu alaihi wasallam sai da ya fito daga Dhul Hulaifa din ya hau kan dabbarsa, kamar yanzu kenan inda ake fakin din motoci mutum zai iya yin harama a nan. Wasu kuma suka ce ma sai da manzala sama ya motsa ya fara barin wajen, kenan da zaran mota ta fara tashi. To da zaran mutum ya yi harama, to abin da zai ƙara yi shine maza sai su ɗaga muryarsu su yi labbaik Allahumma labbaik zuwa ƙarshe, mata kuma sai su yi a hankali. Wannan ɗaga muryar dole ne maza su yi ta so ɗaya, sannan kuma mustahabbi ne su ci gaba da yi, sannan kuma za a ci gaba da yin talbiya har zuwa lokacin da za a isa zuwa garin Makka domin ci gaba da rukunan aikin umara.